kaga kuma ana bin doka sau da kafa a tilasawa alkali sai ya aiki a tilasama kowa yayi abin da ake so akan time ka tafi akan time kai inda a mulkin soja ne na rantsa da Allah watsu kwatan nan da ake yi kaga makwabci ya watsar da kwata yana cutar da makwabci in ka isa wallahi da a fito da kai ne a tsule ka da bulala sula Allah wallahi ai ba ruwanka ina mulkin soja ne bariki da ka kai karan mutum wala digirman ka sai azo ba wani magana wani a kai kana da wani matsayi kana wani abin nan da sauran su babu sai a wannan lokacin ne su ba ruwan su da wani alfarma doka da ka bi ba ku ga cewa duk duniya ba wanda ya kai soja bin doka ba ko lawaya bai kai shi ba kun san hulan kwano din nan da aka ce a saka hulan kwano tun ba yau ba yanzu ina hulan kwanon akan ku ai kun hawo mashin ni ma yau na hawo kuma na saba ka gani to amma in ka je bariki ka isa kai tafiya ba hula duk dokan da aka saka a Najeriya su soja sai ya bi albashi akan kare sai dai wasu abubuwa ne kawai disadvantage din da za su iya fitowa amma ku sani abin da yake faruwa zalincin da farar hula suke yi wallahi sa soji suke karban mulki shi yasa ma a can a Niger suka yi zanga zanga suka je suka kona wato me yake da suna opishin jam'iyyar da shi Muhammadu Bazu din ya fito suka kona suka yana zanga zanga su sun yadda da sojoji su rike in ka lura da Niger mutanen su yaushe ne kan ma suka bar zuwa nan Najeriya suna zuwa suna bara su yi zina su yi bara su ne wanda suke cewa muna bara muna jina su ne ba talaucin ba ne kuma Niger fa tana da fetur tana da zinare tana da abubuwa ma'adinai to amma dan kasan kuma ya fita ga su can a Libya wasu ma sun je sun koma da zamani a America kafin su tafi sun mutu a hanya wuya duk ya dame su kaga shi yasa wannan dalilin da yasa aka samu jarabawa a cikin al'amarin su har sojoji suka kwace mulkin kenan amma ni girgiza su da akai koda ta koma hannun farar hulan wallahi yayi alheri kuma zai shafa wa Najeriya mene ruwa akai yanzu ka duba halin da mu muke ciki daga karban wannan mulkin da kuke kallo din daga karban wannan mulkin kun san ni da ma ban yi tunubu ba amma ina addu'a Allah ya sa ayi asa'a tunda ta kwace ko yawa anan kuna fahimta ni abinda nake da fahimta shine farkon fara mulkin muna fatan Allah ya sa inda aka fara da wuya ya zama akwai sauki a nan gaba amma wallahi na rantsi billahi alladhi la ilaha illa huwa ana jin jiki sosai na fitan hankali dan yanzu haka da muke ciki kun ga halin da muke ciki din nan yanzu haka wallahi sai dai in Allah ya tsare kowa ya kula da abin da ya san za a yi masa sata dan in wuya ta yi yawa abin da yake biyowa ba ya sata ne ba haka bane sata ne wuya idan yayi yawa to sata ne dan a yanzu haka maimakon abin su din dinga dan sakewa suna sakewa ƙara damewa suke ka gaya mun me albashinka kullun a ce wai zaka sayi shinkafa mudin shinkafa naira 1000 me albashinka kuma sannan me sana'arka in kai makanike ne me kake gyarawa moto to ni ga motan nawa wata nawa ta sace wallahi kowa min ɗinta ba na yi ba haka ba ne to me ya sana'ata da dan dinga ƙura mai in fita nan in je nan in je in dawo mashin ma da nake da shi nake hawa man moto take sha yanzu nan da safen nan na zuba man naira 1,600 a 1,100
to wannan man 1100 ba fa dai biya mun bukata a yau din ba to mashin ma kenan ko mashin tana shan mai din moto dan Allah dan Najeriya ya ji dadi a wannan da yake nan abinda zamu ci ka gaya mun abin da yake da sauki garun kwaki ma a yanzu tsada yake da shi akwai dankali to dankali je dan wuce a rang about din nan da nazo dan wuce rang about din railway sai na tsaya nace barin dan yi tsokana inji sai nace nawa ne wannan kashin nawa ne wannan kashin sai ya gwada mun wani tarun da muke sayan sa naira 200,000 ake sai da shi kuma na sake ganin wasu ƴan kuca ka kwailaye a gefe su kuma nawa nawa aka ce 500,000 sai kuma wasu wanda idanunka an yi kalle su dai gaji suna hararan ka kana hararan su su kuma wai naira 200 to yanzu wannan in ka saye na nawa ne dai ishe ka a gida na nawa ne dai ishe ka a gida matanka nawa ƴaƴanka nawa yaya za ka yi wannan magana da nake gaya muku na sani wasun ku Allah ya musu rufin asiri amma mu masu karantarwa wallahi wasu suna ga kamar ana wahayin abu ne ko kuɗi ko abinci a gidajen mu ba haka bane al'amarin mu muke sanin kukan mutane wallahi akwai wanda yazo ya same ni yace malam in na gaya maka zaka yadda nace karka gaya mu sai nayi haka nace ga abin da ya sauka Allah ya kiyaye a to damuwa ce zai iya ce maka kwanansa uku ba a ci ba ba a sha ba a gidansa kuma da gaske ne wannan rayuwar da kuke kallo shi yasa sojoji suke kwace mulkin kuka yayi yawa talauci yayi yawa muna shan wuya muna jin jiki furfura na ta fito wa yara a kai Allah to ai gaskiya ne wuya ne kai ko bala'in lahira ma ko Allah ma ya tabbatar a Qur'ani fitina yana sa furfura ya fito da wuluri kuma a yanzu na rantse maka da Allah dan shekara 25 yana yin furfura a kai wallahi zunzurutun yunwa ne Allah yunwa ne an gane kuwa wallahi bala'in duniya ne talauci ne to ni tambayan da nake so in yi yanzu tambayan da nake so in yi dan Allah gwamnonin mu suna ci da kyar ba sa ci da kyar dan Allah ƴan majalisun mu suna ci da kyar ba sa ci da kyar to suna shan mai da kyar amma mu muna sha da kyar muna ci da kyar ba ma da kyar din ba ko da kyar din ma babu to in da kyar ne he mu ga yanda zamu yi mu yi da kyar din ma mu samu ma mana to ba da kyar din ma ko kai da kyar din ma ba da ka samu ba a daidai yanzu haka kowa in ya shiga gida ya dinga dan bude idanunsa dan wallahi ko yaushe ni gadin gidana nake ban fidda tsammanin wani la'anar ne dai iya haurowa ta katanga ba a to sata in talauci yayi yawa sata zai yi yawa kuma ga abin da za ku ƙara kulawa da shi shi yasa ni a gona na ban yi shukan masara da yawa ba a to gaskiya ne wallahi dare ɗaya wani magidanci dai je kewaya kai kana bacci yawa gaskiya ne saboda wuyan yayi yawa wallahi cikin dare tsakan dare kai kana baccinka wallahi wani magidanci dai je ratsa cikin gona wallahi talauci yayi yawa da haka masu noma su bi a hankali ku dinga zuwa kuna gadi kuna kulawa in wuya yayi yawa sata yana budewa sata yana yawa muna shan bakar wuya muna kwana da yunwa
to gaskiyar magana shugaban kasa ya dan sassauta ya ji tsoron Allah duk da ba mu san hikimar sa akan wannan ba amma hikimar nan wannan hikimar gaskiya ba mu gane ta ba yawa ko ba gaskiya ba yawa gaskiyar magana kenan اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين كاي لا يسوك وانصر عبادك المؤمنين وانصر عبادك الموحدين إن وانا أبن يأيو يأيو يا دولني واللوك تي أدن قدن كرا أنا دم فدا كن سان قونا مو يأيواني إن قونا يأيوا سي أبن الله تعالى يكاومنا مفتاح اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد كن سان أكوي أزمن دأكينا يو آشوراكو تو الله إكرب منا دواء عند سكي أزمي دا الله أكوي تا الدعاء الله إسألي منا تفير منا الدين المسلم شي الدفاع من دنيا kuma Allah ya tsare tafiyar sunna duk yadda makiya suke Allah ya wargaza su malaman mu sun samu jarabawa a tafiyar sunna makircin dake cikin zuciyar su Allah ya warware ta hasadan dake cikin zuciyar su Allah ya gyara ta Allah ya fiskantar da zuciyar su mu fiskanci addinin Allah don addinin Allah ya gyaru kuma akwai wayanda ba su da lafiya suna fatan addu'an ku cikin sujada Allah ta'ala ya amsa mana وأن دباس الله في الله إباس الله فيها وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله